Gidan kashe ahu kashi na 43 wallafar Maryam Obam wanda ni Aunty Mimi da ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ai cikin wani irin razanannen ihu ta ruga da gudu wajensa tana kuka tare da bugun kirjinsa tana faɗin Muhammad ka tashi dan Allah, Muhammad ka tashi. Kuka take sosai yayin da mutanen kusa suka karasa wajen inda wasu suka kokarin daukar wayarsa suka kira namba ɗin asibiti. Nadia ta bata hakuri akan ta yi shiru ta daina kuka duk da ita Nadia din bata san komai ko shi Muhammad din waye ba a wajen Afra. Motar asibiti ta zo inda ta dauki David, su masu Afra da Nadia suka bi motar asibiti din. Ko da suka karasa emergency aka da David din, duk wani mutum in za shi wata ƙasa karatu sai an ba da rahoton lafiyar sa ga ƙasar domin ko da ciwon shi ya tashi su san kan matsalar ba tare da an ɓata lokaci ba. Don haka likitoci suka fara duba David akalla sun yi wajen minti 40 suna duba sa, amma ina David bai motsa ba. Hankalin Afra in yayi dubu ya tashi. Nadia ita ma ganin halin da Afra ta shiga yasa ta fara tausaya wa Muhammad din duk da bata san shi ba. Duk zaman da Nadia da Afra suke bata taba faɗa mata ita matar aure ce ba. Hasali ma ita Nadia tana daukar Afra a budurwa, tana ganin kaman gidan ƴan uwanta take zaune duk da basu taba magana ba domin cikin su babu wanda ya taba zuba gidan kowa. David da idansa ke rufe, likitoci na kansa da sauri farka tare da faɗan Afra cikin firgici da ihu sunan Afra ya ta kira yana fiske-fiske. Nan dai aka samu aka mai allura wanda ko minti 2 bai kara ba. Bacci ya gaba da shi. Ko da doctors din suka fito Afra nufansu ta yi tana tambayar su ya Muhammad ɗinta, sun gane wanda take magana. Da haka ɗaya daga cikin doctors din ya tsaya tare da faɗin ya samu yayi bacci amma wace ce Fira, something like that. Naji yana faɗi. Afra ta ce Dr. Afra? Doctor ya ce yes, waye mai wannan suna? Afra ta ce ni ce Doctor. Kai Doctor din ya daga tare da faɗin ki zo mu je ki zauna da shi yanda daga ya tashi zai kanki. Daga duka alamu ya tuna abin da ya manta, kamar yadda na gani ya yi losing memory din shi a wani hatsari da ya yi tun a Najeriya, amma yanzu ina tunani ya tuna komai. Afra wani shock ta ji tare da faɗin Doctor kana nufin Muhammad ya yi losing memory ɗinsa kenan ya mance komai yanzu ne ya tuna? Doctor ya ce amma a yanda na ga fayil ɗin shi ba komai ya manta ba. A lokacin da ya yi hatsari ya manta wani bangare ne na rayuwarsa. Wani hawaye ne yake fita daga idanta, tana kuka kuma tana dariya tare da faɗin dama na sani haka kawai Muhammad ba zai manta da ni ba. Muhammad yana sona sosai. Sai a sanan Nadia ta fahimci cewa saurayin Afra din ne. Doctor ya kai su ɗakin da David din yake tare da faɗin kar su yi surutu please, su bari har alluran ya sake shi ya farka da kansa. Na Afra ta amsa da oke. Sannan doctor din ya fita. Nadia ta kalli Afra tare da faɗin Afra wannan dai duka alamu sun nuna shine na hannun daman shine baki taba bani labarinsa ba. Afra cikin da sassan muryarta da ta sha kuka ta ce Nadia labari ne mai tsawo amma ina son ki sani wannan da kike gani shine rayuwata, ina matukar ƙaunarsa. Nadia kin taba soyayya? Nadia murmushi ta yi tare da faɗin Afra na san yadda kike ji na kuma fahimce ki. Shiru ta tana kallon Afra lokaci ɗaya kuma ta ɗaura da ƙara faɗin Afra so na tsani wannan kalman domin ta so tarwatsa min rayuwa. Farkawan David ya sa Nadia yin shiru tare da kallonsa. David hannunsa ya bude alaman Afra ta zo gare sa, ai da gudun ta nufe shi cikin kuka tare da fadawa jikinsa tana faɗa Muhammad yanzu ka tuna ni? Muhammad na yi kewar ka son ka ya so illata ni. Wani irin ƙara matse ta yi a cikinsa yana hawaye. Lokaci ɗaya fara magana ta saitin kunnenta da faɗa Afra hatsarin da muka yi shine har sai da aka kawo ni ƙasar waje. Cikin kuka ta ce Muhammad tana kuka tana bashi labarin abin da ya faru. Lokaci ɗaya ta fara jin jikinta daga nashi tana faɗin Muhammad a ranar bayan abin ya faru ka nuna baka sanni ba. A ranar da muka yi wannan mummunan hatsari aka shiru kuma ta yi tunawa yana kwance a kan gadon asibiti. In ta faɗa mishi komai zai iya faruwa. A hankali ya ce Afra ki haƙuri da duk abin da ya faru, tabbas na san ban miki daidai ba amma ki min uzuri bana cikin hayyacina sai yasa na manta da soyayyar mu, amma yanzu tunda komai yayi normal na tuna komai, now we can be together, za mu yi auren mu ni da ke. Zan nuna miki duk wata soyayya da ake nuna ma gwal, zan mai da ke tamkar kwai a cikin mata. Afra na daɗe ina tsara irin rayuwar da za mu yi ni da ke. Afra ki yarda da ni, ina faɗa miki cewa
in na rasa ki zan iya rasa raina. Ai da sauri ta karasa gabansa ta toshe mai baki tana kuka tare da faɗin, dan Allah Muhammad ka daina faɗin haka, wallahi ina matukar ƙaunar ka, kai da kanka ka san kai ma kai ne rayuwana, amma ina so a nan gaba kaɗan ka ɗauki kaddara akan abin da zan faɗa maka. Ai da sauri ya sauko daga kan gadon tare da riƙe ta suna kallon fuskan juna. Ya ce, Afra, kaddara fa kika ce? Wani kalan kaddara? Kar ki manta ni da ke aure za mu yi, to me ya kawo kaddara a ciki? Afra, ko akwai wani abu da ke faruwa ne? Tell me please. Afra, kar ki ce min kin daina suna ko kuma kina shirin gudu na. Afra da kuka take zuciyarta ta ya bugun karaya yayin da take jin wani irin zuki da tukui na taso mata. Hannunsa ya sa a kirji yana faɗin, Afra ki magana please. Wani irin runguma ta mai tana sauke ajiyar zuciya tare da kuka mai cin rai. Ita kam Nadiya da ta tsani kalmar su wacce take tsaye tana kallon su, ita ma tana hawaye haɗi da mamaki. Dama akwai irin wannan soyayyar? Ido ta lumshe gaba ɗaya, kanta ya kulle. Shin wannan wani irin so ne? Anya babu yaudara ma a cikinta? Zuciyar ce ta jefo mata wannan tambayar. Ita ma wani irin so ne Yusuf bai nuna mata ba, amma daga baya ya guje ta. Ba ta fatan ƙara soyayya da wani namiji har abada. A yadda ta ji daɗi ma iyayenta suna da son su ga sun yi karatun boko, duk da wani lokaci mahaifiyarta tana mata magana ya kamata ta yi aure. Ƙaran wayan Nadiya ɗin ne yasa ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa, inda ta ga mamanta ce. Ta kalla Afra da suka rungume juna ita da wanda take kira Muhammad. Ta ce, Afra na tafi, sai mun haɗu a school gobe, Allah ƙara sauki. Tana faɗa haka ta fita, bata jira amsa ɗin Afra ɗin ba, ko kafin Afra ta yi wani yunkuri har ta wuce ta bar ta. Wannan ne yasa ta saki Muhammad inda ta zauna, shi ma zama yayi kusa da ita inda ya kafe ta da ido. Wani irin son ta yake ƙara shigarsa, ji yake kamar ya haɗe ta don su. Yau AS ya dawo gida da wuri wajen karfe 9, kai tsaye ɗakin Afra ya nufa, amma bai ganta ba. Toilet ya nufa, shi ma ba ta ciki, don haka ya koma falo tare da zama yana kallo yana tunanin tana ina. Namba ɗin direba ɗinta ya ɗauko inda ya kira akan ina Afra ya ce mishi ya kai ta school, amma har yanzu bata kira shi ya zo ya ɗauke ta ba. Kashe wayan AS ya tare da kiran namba ɗin Afra ɗin, amma ya ji a kashe. Tashi cikin tashin hankali tare da tambayan kansa shin ina ta je. Abi ta yi da inda ya ta dube-dube, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Iya tashin hankali ya shiga matuƙa. Ɗaura hannunsa ya akan ƙugu yana sauke wani irin numfashi yana faɗin, where did she go? Afra kam tana zaune, Muhammad ya sa ta gaba. Doctors suka shigo inda suka duba shi tare da faɗin jikin da sauki, inda suka buƙaci Afra da ta wuce domin ba a kwana da mara lafiya. Muhammad bai so ba, dan shi baya son abin da zai sa ta yi nesa da shi. Bayan fitan doctors din, Muhammad ya kalli Afra ya ce a wani waje take zaune, inda ta yi mishi ƙarya kan cewa tana zaune a kusa da school ɗinsu ne, domin in ta faɗa mishi inda take zai iya tambaya ita da waye. Wani tambayan ya kuma jefo mata inda ya ce ta bashi namba ɗinta, sai a sannan ta tuna da waya. Da haka ta buɗe jakarta inda ta ɗauko wayar ta ganshi a kashe, kunnawa ta inda ta sako suka yi ta inda sako suka yi ta shigowa. Ba ma Muhammad ta yi ya saka namba ɗin shi tare da yi mata saving the love of my life, sannan ya bata wayar. Tana amsa kira ya shigo inda ta ga dadi. Mamaki abin ya bata tare da tambaya waye dadi, kuma bata ɗauka ba. Har ya tsinke ta kalli Muhammad tare da faɗin, na tafi sai na su gobe. Idan shi na kanta ya ce take care baby, zan kira ki anjima. Ta ce okay, sannan ta fita. Yana ganin ta fita ya lumshe ido. Tazi ta tsayar da yake tana ganin ana rubuta sunan layi nan ta faɗa ma mai tazi inda ta shiga ya kai ta. Ta ciro kuɗi a cikin kuɗin da AS ya bata kwanaki ta bashi. Kai tsaye cikin gidan ta shiga inda ta ganshi a falo yana sintiri kallo ɗaya ta mai. Ta kau da kai duk da gabanta sai da ya faɗi, dan bata taɓa zaton za ta ganshi a gida ba a daidai wannan lokaci ba. Ai yana ganin ta ya nufe ta tare da kamo ta ya rungume ta yana wani irin ajiyar zuciya. Ita kam gaba ɗaya tsoro ya kama ta. A hankali ya fara magana duk tana manne a jikinsa. Ina kika ce tun ɗazu? Me yasa kika kashe waya? Me yasa da kika kunna na kira baki ɗauka ba? Tell me. Cikin rawar murya irin ta mutum mara gaskiya ta fara magana kamar haka, da ka kira ni ina sallah ban da kati, kuma sannan rashin katin ya sa ban kira an zo an ɗauke ni ba.
ina ta jira mai yasa kika kashe waya da farko. Gaban da ya buga amma sai ta dake ta ce saboda cajin wayar ya kare shine na samu na wata na saka a cikin school. Ƙarar sauke a cikin zuciyar shi take ji yana sauka lokaci ɗaya ya cire ta daga jikinsa tare da faɗin April look daga yau bana son ki ƙara nanata irin wannan mistake ɗin. Idan har katin ki ya kusa ƙarewa to ki tabbata kin faɗa min, sannan idan kina buƙatar abu let me know. Inda wani abu ya same ki yau da shiru yayi ba tare da ya karasa abun da ba tare da ya karasa ba, inda ya ce go and fresh up. Ɗakinta ta yi tana gode ma Allah da ya sa asirinta bai taunu ba. Ita a yanda take son Muhammad ɗinta ko da ya taunu ai babu komai, halama ya sake ta ta auri masoyinta. Toilet ta yi tana murmushi, shi ka mai esben ta yi da kallo har ta ɓace ma idonsa, sannan ya lumshe ido. Sai a yanzu yake jin nutsuwa yana shigan shi ganin ta dawo lafiya. Bayan Afra ta fito daga toilet ta saka rigan bacci, kanan wayar ta yasa ta nufi wayar tare da ɗauka ta ga Muhammad ne da sunan da ya yi save love of my life. Ɗauka ta cikin fara'a tare da faɗin na dawo lafiya. A jin zuciya ya sauke inda ya ce alhamdulillah. Murmushi ta yi inda suka taɓa fira ta ce ya kwanta hakanan ya huta akan sai ta zo gobe. Bayan ta gama wayar wata zuciya take raya mata Afra ki ji tsoron Allah, kina da miji kina waya da wani har da kalaman soyayya. Kada girgiza inda hawa ya fara zubar mata tare da faɗin zan faɗa ma Muhammad cewa an yi min aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ya zai ɗauki wannan abin? Na tabbata zan karya mishi zuciya, ba zan iya juran ganin wanda nake kauna cikin wani hali ba. Ya kamata in samu AS domin mu yi magana. Kai tsaye ta yi kofar fita inda suka yi karo ita da shi. Kallonta ya yi tun daga sama har ƙasa domin irin rigan baccin da ke jikinta wanda gaba ɗaya ana ganin surar jikinta. Ita bata ma lura ba, ganin irin kallon da yake mata yasa ta kalli jikinta. Ai da sauri ta yi baya inda ta ruga da gudu ta yi wardrobe ta ɗauko hijab ta sa. Murmushi ya saki tare da girgiza kai inda ya nufe ta tare da canyo ta jikinsa ya rungume ta yana faɗin me yasa zaki saka hijab? Afra na zo ne domin ina son mu yi wata magana mai matukar muhimmanci ni da ke, ina fatan zaki bani lokaci. Cikin sanyin murya ta ce amma a zuciyar ta faɗi take Allah ya sa cewa zai sake ni. Kasa ta yi da faɗin Afra mu je ɗaki na. Bata musa ba, ta bishi suka yi ɗakin sa. Ko da suka shiga kai tsaye kan kujerar ɗakin suka yi mai mazaunin mutum biyu inda suka zauna idan shi na kan ta ce Afra da farko dai na aure ki ba tare da ina ƙaunar ki ba, hasali ma kin san dalilin da yasa na aure ki. To abubuwa da dama sun faru tsakanina da ke which nake bukata a yanzu musama makan mu mafita, duba da yanda na zauna na yi tunani mai zurfi akan zaman da muke yi ni da ke, wai kuma da sunan muna da aure baki bani hakkina na mijinki, ni ma haka bani baki hakkinki na matata. Ni na kasance mutum mai sauki idan aka iya tafiyar da ni ga wanda ba su iya tafiyar da ni ba, to ni mutum ne mai murdiya a gaban su. Dan shiru yayi na wani lokaci ɗaya kuma ya daura da faɗin na san zaki mamakin duk waɗannan maganan da nake yi a yanzu haka, let me go straight to the point. Afra magana ɗaya zuwa biyu zan yi miki. Ina so duk abubuwan da suka faru a baya ni da ke mu ɗauka kaman ba su faru ba, ma'ana ina so ki ɗauka ni da ke kaman babu wani rigima da ya haɗa ni da ke. Sai magana ta biyu, ranar da wani abu ya shiga tsakanina da ke na faɗa miki magana which ya kamata in duba wannan pass ɗinki ne. Baya ga haka ya kamata in san dalilin hakan, but anyway komai ya faru mu manta. Ina so daga yanzu mu dinga cika duk wani haƙƙi da ke tsakanina da ke, mu yi zaman aure saboda Allah. Ina so ki sani ba wai na faɗa haka bane saboda ina son ki ko ɗaya, na faɗa ne saboda mu gyara, amma maganar su ban taɓa miki shi ba. Kasa ta yi cikin hawaye ta ce na je na kuma gode. Ina so ka sani ba wai zan faɗa maka abin da zan faɗa maka bane saboda kar ka zarge ni. Maganar rasa budurci na fyaɗe aka yi min. Nan ta bashi labarin irin yadda aka yi mata fyaɗe. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin na tsinci kaina cikin kunci da raɗaɗi a wannan lokaci. Ban rasa budurci na don ina so ba, sai dan kaddara ta faɗa min yasa hakan ta faru da ni. Wallahi ban taɓa tunanin zan tsinci kaina cikin wannan hali ba. Shiru ta yi na wani lokaci sannan ta ce Abubakar Sadiq ka ce ba ka taba sona ba, haka zalika ni ma ban taba son ka ba. Kai da kanka ka san akwai wanda nake so. A ranar da
za mu zo Kano in gabatar da shi a matsayin mijinta zan aura. Muka yi hatsari har ta kai da ya yi losing memory dinsa. Wani irin kallo ya mata alaman wa ya gaya mata. Ta ci gaba da faɗin a lokacin Allah ya ga abin da ya gani yasa hakan ta faru da shi, inda ya ji labarin na ya aure to tabbas ban san mai zai faru ba lokacin. Idan har da gaske kake da kace mu manta komai, ina neman alfarma a kanka, rabu da ni. Ka ce ba ka suna, ni ma haka, don Allah kar mu ɓata rayuwarmu a cikin kunci. Cije ƙasan lips ɗinsa yi tare da faɗin ban aure ki don in rabu da ke ba, sannan maganar so ki so ni kar ki so ni wannan ki ya shafa, zuciyarki ne ba nawa ba. Kamar yadda baki da iko da tawa, haka ni ma ban da iko da naki. Cikin kuka ta ce to me amfanin wannan zama? Ya ce kaddarar mu, wannan zaman da muke ni da ke yana cikin kaddarar da Allah ya tsara mana. Tashi ta yi da sauri za ta wuce, kamo hannunta inda ta fada jikinsa, fuskarsa ta haɗe da ta juna, gaba ɗaya suna junan fashin junansu, yayin da su duka kowa da abin da yake tunani. Sun yi kusan minti ɗaya a hakan, sannan ya kuma janyo ta haɗe jikinsa da kyau, inda ya kai bakinsa daidai saitin kunnensa. Ya ce kamar yadda na faɗa miki zan dinga sauke hakina da ke kanki wajen baki kulawa. In kin ga dama ki sauke naki, in baki ki sauke ba ke kika sani. Ban da matsala, sai dai ki san Allah yana kallon ki. Bata kula shi ba, haka bata yunkurin tashi ba. Hijab din jikinta ya cire duk bata hana shi ba, inda ya rage daga ita sai rigan baccin da yake bayyana surarta, inda shi soka akan kirjinta da ke a tsaye kyam da su. Hannunsa ya sa yana shafa mata nono haɗi da murza mata su. Bata hana shi ba, sai hawayen da take ta zubarwa a fuskanta. Shafa mata nonon ta yake yana haɗawa da nipples ɗinta yana murzawa. Cire mata rigar baccin yayi wanda komai nata ya bayyana. Dama bata saka komai ba, idan shi ya sauka akan gindinta. Nan take kai hannunsa kan pin ɗinta, wato ɗan tsaka ya fara shafa mata haɗi da daddannawa. Ido ta lumshe da sauri tare da cize lip ɗinta, tana sauki numfashi a hankali. Shafa mata yake ko ta ina yana romancing ɗinta. Gaba ɗaya jikinta ya weak sosai, ta kasa ko da daga hannu balle ta yi yunkurin yin wani abu. Gabaki ɗaya gidinta ruwan ni'ima ne yake zuba. Lokaci ɗaya tashi inda ya ɗauke ta cak suka yi gadon ɗakin. A nan ne aka fara wani sabuwar taɓe-taɓe. Bakin shi yasa kan nipple ɗinta ya fara tsotsa. Ai bata san time ɗin da ta fara shafa mishi kanshi ba. Hannunsa ya saka cikin gindinta ta saitin pin ɗinta yana shafawa, still bakinsa yana kan nipple ɗinta. Wani irin nishi take saki wanda ita da kanta bata san tana yi ba. Lokaci ɗaya ta dinga motsi da kafanta tare da ƙara matso shi a jikinta, tana nishi mai ɗan sauti. Lokaci ɗaya kuma ta fara inda ta ƙara matse shi, tana sandar kafarta tare da sakin ƙara. Ai da sauri ta cire hannunsa domin jin wani abu ta yi tun daga kwakwalwar kanta har zuwa ɗan yatsanta na kafa, alaman tayar releasing kenan. Nishi take ta saukewa yayin da AS ya tashi inda ya kamo ta suka yi butterfly style. Ya daga kafanta duka biyu sama ya shige tsakiyanta, ya saka borarsa cikin gindinta. Jin borar ta shige ta yasa ta saki wani yar ƙara. Fara pokin ɗinta ya fara yana nishi, yayin da ita ma nishi take saki. Cinta yake sosai, yana tsayawa yana shafa mata nono haɗi da socket ɗin nipples ɗinta. Lokaci ɗaya kuma ya ɗago ta tare da juya ta inda ya yi style ɗin dogi da ita. Ainihin ma ya fara pokin ɗinta yana mata a hankali. Lokaci ɗaya fara buga burar tasa da ƙarfi. Wani irin nishi take saki mai sauti. Ranar dai afura ta jiga ta sosai. AS da ƙyar ya barta, ganin tana ture shi amma ba dan yaso ba. Shi da kanshi yayi ma aikin yanda ya ji. Gaba ɗaya ya ji bata gundaransa. Uwa uba ga ruwan ni'ima. Kam ganin ya barta sai sakin nishi take sama hannunta na kan mararta domin wani irin murdawa ta ji yana mata sosai. Kallanta yayyaga yana take cije ai da sauri ya nufe ta yana faɗin menene. Marar ta nuna mai alaman yana mata zafi. Daga ta inda ya kai ta toilet shi ya mata wanka da kansa, duk da tana kokarin hana shi amma bai bari ba, sai da yayi shi ma sannan ya ja ta suka fita. Still dai hannunta na kan mara ɗinta, alaman yana mata ciwo. Kallanta ya tare da faɗin har yanzu bai bari ba. A hankali ta ce ya ce kin ci abinci ma kuwa. Sai a sanin ta tuna da wani abu, wai shi abinci. Kai ta girgiza mai alaman bata ci ba. Fita yayi jim kaɗan sai gashi da tea and bread ya kawo mata. Cikin ran ta faɗi take mai wannan mutumin yake nufi da ni ne. Anya ba wani abu yake shirya mun ba, sai wani nuna min
caring yake, katse ta yi da faɗin gashi ki sha, na san zai daina in kika sha. Amsa ta yi ba tare da ta musa ba, inda ta fara sha sai a yanzu ta san tana mugun jin yunwa, kuma a wannan lokaci ne ta gane murɗabun maran nata har da yunwa. Duka ti ɗin ta shanye sannan ta ajiye kwaf ɗin ɗauka yayi ya da sauran bread ɗin ya maida kicin inda ya ajiye su. Ko da ya dawo ɗakin bata nan, ya san tana ɗakin ta, don haka can ya bita bayan ya saka wata riga na jallabiya. A zaune ya ganta akan gadon ɗakin, don haka da ido ya bita har ya ƙaraso inda take tare da zama ya janyo ta jikinsa ya ce daga yau tare za mu dinga kwana, ina nufin ɗaki ɗaya za mu dinga kwana ni da ke, hop kin gane. Banza da shi ta yi ba tare da ta amsa ba, inda take ta tunanin kuma duka akan Muhammad ɗinta ne. Tana son Muhammad amma kuma tana tuna alƙawarin da ta mama uwa uba ta sanadin wannan aure iyayenta rayuwarsu ya canza. Yanzu in ta bijire ma wannan aure, shin wani hali iyayenta za su shiga? Tashi ta yi daga jikinsa inda ta yi toilet ta yi alwala, ta zo ta yi sallah na lafiya raka'a 2, ta roki Allah duka bukatunta. Kuka ta fara tana addu'a tana faɗa Allah ni bai warkace, ina roƙonka da ka ba zuciya ta salama a zaman aure na san ni yar adam ce kuma ina da rauni, kai ne kake iko da ni da komai nawa. Allah na roƙe ka cire min son Muhammad a zuciyata, ka bashi wata wacce ta fini komai, ka sa a gobe idan na bayyana masa cewa ina da aure ya dangana ya kuma yi min kyakkyawan zato. Allah ka bani ikon bin mijina, ka sa in ci jarabawata. Allah na roƙe ka dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. AS duk yana kallonta wani irin tausayi ya ji tana bashi, ya san tana cikin damuwa, musamman da ya ga tana kuka. Ya riga ya sa ma zuciyar shi hakuri a kanta tare da kokarin danna komai, musamman da ya ji an yi mata fyaɗe. Ya riga ya cire komai inda yake da burin kyautata mata. Tashi ta yi ta zo ta kwanta a gefen gadon bayan ta cire hijab ɗin da ke jikinta. Ai tana kwanciya kamar dama jiran ta yake ya janyo ta jikinsa tare da rungume ta kamar an ce wani ne zai sace ta. Washe gari afura da safe ta tashi inda ta yi kicin domin haɗa ma AS abinci, sannan a ciki take son kai ma Muhammad duk da tana tunanin taya za ta fita da abinci. Haka dai ta ɗaura da yake ya ce mata komai na Najeriya yake son ta dinga mai farfesun kaza ta mai da chips and egg haɗi da tea, sannan ta mishi meatball kai tsaye danin ta je ta kai masa inda ta jera mishi shi kan Muhammad toasted bread ta mai inda ta hada mishi da meatball apple paper ta saka mai inda ta fito ta yi ɗakin ta daga still AS na kwance yana bacci. Toilet sai ta kuma yin wanka ta zo tana shiryawa, jallabiya ta saka, tana cikin pastry ta ji an rungume ta baya haɗi da faɗin ya isa haka, ko so kike ki je wasu su yi ta jin kamshin ki. Ba ta ce masa komai ba, aje turaren ta yi tare da faɗin your breakfast is ready. Ya ce mine o awa. Ta ce no na ci. Ta faɗa hakan ne saboda kar ya ce sai ta ce bata mata lokaci. Ƙarin manne ta yi a jikinsa tare da faɗin no please, kin san bana cin abinci ne ɗaya, ta haka za ki zo ki zauna mu sake ci tare. Ai da sauri ta kamo hannunsa ta sa a cikinta tare da faɗin kaji na ci na ƙoshi. Dariya ta bashi amma sai dake tare da faɗin mu je ki ƙara koda small butter. Ba ta da wani zaɓi face ta bisa ta je ta ci kamar yadda ya umarta. Bayan sun kammala already ta kira direba ɗinta, tashi ta yi ta koma kicin ta sa abinci Muhammad cikin bag ɗinta, sannan ta fito ta ce mai ta wuce kuɗi ya mika mata tare da faɗin make sure kina gama lecture kin dawo. Ta amsa da tu sannan ta fita. School driver ɗin ya kaita yana tafiya ta tsaida tazi ta hau ta ce a kaita hospital ko da ta karasa ɗakin David ɗin da yake kwance. Ta yi ta gansa a zaune yana breakfast da maganinsa da zai sha a kusa da shi. Ganin afra ya sa ya saki wani kayataccen murmushi tare da faɗin good morning my angel, ina tunanin ki sai kaki. Murmushi ta yi inda ta ciro abin da ta kawo mai ta sa mishi akan tire din cin abincinsa. Nan ya buɗe ya ɗauki meatball din ya fara ci yana santi. Sai a sannan ta yi magana inda ta ce mishi ya jikinsa. Ya amsa da faɗin na warke yau gida zan koma ma. Ta yi murmushi tare da zama akan kujeran ɗakin ya ce baby ki zo kusa da ni please, ba zan taɓa ki ba, ban mance alkawari na ba, kuma yanzu ni musulmi ne, na fara sanin daidai da kuma ba daidai ba. Murmushi ta yi inda ta tashi ta zauna akan gadon nasa. Kallon ta yayi ta yi lokaci ɗaya ce afra ina ga cikin week ɗin nan mu koma gida mu je a yi maganar auren mu. Zuciya na tun jiya yake raya min abubuwa marasa daɗi afar, ina so in nuna ma zuciya na abin da yake raya min ba zai taɓa faruwa ba. Kamo hannun ta yi tare da faɗin rayuwata ba zan iya ba inda babu ke afar, komai ya fito daga gare ki wallahi ba zan taɓa kyamatarsa ba har abada. Jini na, gangan jiki na, ruhi na duka naki ne. Ina mamakin wani irin so nake miki afar, ina miki makawan su bana gani
bana kuma ji. Ni na san duk ba za ki yarda da irin son da nake miki ba, amma nan gaba kaɗan za ki tabbatar wallahi Afra. Kase shi ta yi cikin kuka da faɗin, Muhammad na san kana sona kana kuma ƙaunata. Tabbas soyayyarka a gare ni gaskiya ce, ni ma ina son ka yarda da ni Muhammad. Shiru ta yi tana kuka, shi kam iya tashin hankali ya shiga, bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa yana rarrashin ta ba, inda ta ci gaba da faɗin, ban san me yasa har yanzu nake rayuwa a duniyar nan ba, na so in mutu tuntuni amma mutuwa ta ki ɗauka na. Cikin tashin hankali ya ce, Afra me kike faɗa haka ne? Please ki daina wannan maganan, please, idan kika mutu ni kuma fa. Cikin kuka ta ce, Muhammad ranar da muka yi accident bayan na farfado aka gaya min a ranar aka daura min aure, wallahi Muhammad ban yaudare ka ba, ban san da auren ba. Nan ta bashi labarin duk yanda aka yi. Jin yayi shiru bai ce komai ba, sai shafa mata baya kawai yake, alamar rarrashi yasa ta daga kai ta kalle shawaye ta ga yana fita daga kyakkyawan idanunsa, yayin da idansa suka kadi suka yi jajawur kaman garwashin wuta. Afra gaba ɗaya tsoro ne kama ta haɗi da fargaba, dan haka ta sauko ta zube a ƙasa, giwar ta biyu tana faɗin, wallahi Muhammad ban cutar da kai ba, hasali ma ni aka cutar, an ɗaura min wanda bana so bana kuma ƙauna, a kullun cikin kunci da bakin ciki nake kwana, na so in mutu tun kafin in ga wannan rana. Wallahi Muhammad ban cutar da kai ba, ina so ka sani ina son ka, sai yasa nayi tunanin mu gudu ni da kai mu yi rayuwa kamar yadda ka taba bukata mi a lokacin baya. Murmushi daga yana yi duk da idansa na fitar da hawaye, yana murmushi ne yana daga kansa sama yana girgizawa, lokaci ɗaya tashi tare da dagota yana share mata hawaye yana girgiza mata kai, alaman ta yi shiru, amma shi kuma hawayen yake zubar mai a ido. Duka ɗakin yayi shiru zuwa can Muhammad ya karfin halin fara magana tare da faɗin, Afra na san kaddara na kuma yi imani da shi, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa na musulunta. Afra ban taɓa son wata mace ba sai ke, na san rabbani da ke tamkar an cire min wasu abubuwa ne masu amfani a jikina, amma ni musulmi ne. Yau inda ranki Allah ya ɗauka ya zan yi, haƙuri fa dole zan yi, sai dai wannan da bambanci, zan ganki amma ba ni da iko da ke. Wallahi Afra kirjina wani irin azaba nake ji yana mun, son ki ya gama rasa duk wani jijiya da ke jikina, ina matukar ƙaunar ki jini da tsoka. Afra cikin kuka ta ce, Muhammad ya kake magana kaman kana kokarin nuna ka haƙura da ni, ina so ka sani wannan auren zan iya bijire masa, zan kai sa kotu ya sake ni. In dakatar da ita yayi tare da faɗin, Afra bana so ki yi aure ba tare da albarkan iyayenki ba, na tabbata in kika kai sa kotu to iyayenki za su yi fushi da ke sosai, ni kuma ba zan so haka ta faru ba. Afra ni na san maganan aure kuma da ƙyar zan tsaya in ƙara neman ilimi in san yadda zan bauta ma Ubangiji na. Shiru yayi shi daya ya san me yake ji a zuciyar shi, ina masifan son Afra, inda ba dan yana tunanin abubuwa da dama ba da ya biye mata sun gudu, to amma ba zai iya ba. Kamar daga sama ya ji maganar tana faɗin, zaka auri kanwata Zainab in na baka ita? Kai ya fara girgiza mata alama a'a ba zai iya ba. Cikin kuka ta ce, Zainab na kama da ni, komai namu iri ɗaya, sai dai haske da na fita. Zainab tana da ilimin addini, ya isa Afra na ce ba na so please. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, Zainab jini na ce kuma ka ce komai ya fito daga gare ni kana so, me yasa zaka kyamaci jini na? Cikin ɗagan murya ce, kar ki manta irin rayuwar da muka yi ni da ke a baya, idan kin manta ina so ki tuna. Ta ce ban manta ba, wannan tsakanin mu ne mu da ubangijin mu, ina so ka sani idan har ka ki amsar kanwata to kamar ni ce ka kyamata. Cikin sigarin rashi ya fara magana da faɗin, Afra ina so ki fahimci wani abu, ke kin san duk wani abu da ya fito daga gare ki ina kaunarsa saboda son da nake miki, ba wai bana son amsar sister ɗinki bane. No, ki duba ki gani irin abubuwan da suke faruwa ta bangaren iyayena, bana son sakata. Afra da ce, shikenan ka daina kawo wannan magana, jini na ce baka so, shikenan nagode na barka lafiya. Da sauri ya sha gaban ta yana faɗin, me kike nufi Afra? Ya kamata ki fahimta. Tana ji na ji na fahimta, ka matsa min in tafi. Bai matsa ba haka bai ce komai ba. Cikin kuka ta ce, Muhammad ka daina tunanin abin da muka aikata, ina son haɗa ka da Zainab ne saboda na san zaka riƙe ta da kyau, ba za ka bari wani abu ya taɓa ta ba. Tabbas kai namiji ne da duk wata mace za ta yi burin aure, sannan na san Zainab malama ce, za ta taimaka maka wajen ƙara sanin ubangijinka. Yanzu Muhammad burina
na ƙarshe shine ba za ka iya cika mun ba. Cikin razana ya ce me kike nufi da burinki na ƙarshe? Afra kar ki ce za ki aikata wani abu stupid. Ta ce ba zan aikata komai ba, babu abin da zan aikata, please accept my last wish. Cikin hawa ya ce Afra in dai hakan shine farin cikinki to ki je, na amince zan auri sister ɗinki, amma ina son ki sani. Kuka ya ci karfinsu sosai, da sauri ta bar ɗakin, ita ma tana kuka domin tun ɗazu take ta jin ƙarar wayanta. Ta san daga school ne, ko da ta fita tazi ta tsayar inda ta ce a kai ta gidanta ta koma ta tsaye, inda tana shiga ta kuma sakin wani sabon kuka. Ayasa ke zaune ya ganta, inda hankalinsa ya matukar tashi tare da nufanta yana faɗin Afra mai ya same ki? wani irin runguma ta mai, inda ta kuma sakin wani kuka lokaci ɗaya kuma jiri ya ɗibe ta zo za ta yi ƙasa. Ai da sauri ya matse ta sosai a jikinsa yana faɗin sunanta, amma ina bata ma san yana yi ba. Cikin tashin hankali ya kwantar da ita, ya ɗibo ruwa ya saka mata, still bata farka ba. Ai da sauri ya kira namba ɗin asibiti, cikin minti 10 suka ƙaraso aka saka ta a mota sai asibiti. Ko da suka je aka kai ta emergency, ya tashin hankali ya shiga, ya kira mom din shi ya shaida mata abin da ke faruwa. Ita ma mom ta shiga tashin hankali, nan da fara faɗa ma dad, inda ta ce a nema mata visa ta je ta ga Afra domin tana zargin AS yana cutar da Afra din, duk da ko da in sun yi waya Afra tana faɗa mata komai lafiya kalau. Wani doctor ne ya fito, AS ya nufe shi da nufa doctor ya bashi hannu tare da faɗin congratulations, your wife is pregnant, matarka na da ciki. To masu sauraron mu anan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ga dai Afra nan na ɗauke da ciki tam, sai dai ko da yake bar dai ne shiru, ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ce za ta kaya. Mun gode.